homophones. A Turanci, akwai kalmomi masu tarin yawa da za mu samu cewa suna da furuci iri guda, ma'ana yadda ake furta su duk yanayi guda ne, sannan kuma yadda ake rubuta su ya bambanta, haka ma ma'anoninsu sun bambanta. Irin waɗannan kalmomin su ne ake kira da homophones. Misali, kalmar weather tana nufin yanayin gari, sannan kuma kalmar weather ita kuma tana nufin mai yiwuwa. Idan kuka duba za ku ga cewa yanayin yadda ake rubuta su wato spelling ɗinsu ba ɗaya ba ne, sannan kuma ma'anarsu ba ɗaya ba ne, amma kuma duk da haka yanayin yadda ake furta su duk yanayi guda ne. Ƙarin misalai, kalmar 8 da ke nufin cin abinci da kuma kalmar 8 da ke nufin 8 duk furucinsu iri ɗaya ne, duk kuwa da cewa ma'anarsu da kuma yadda ake rubuta su ba ɗaya ba ne. Kalmar buy da ke nufin siyan abu da kuma kalmar buy wacce take nufin preposition duk kalmomi ne masu ma'ana da kuma yanayin yadda ake rubuta su duk ba ɗaya ba ne, amma kuma furucinsu iri ɗaya ne. Kalmar allowed tana nufin da ƙara, sannan kuma kalmar allowed tana nufin barin abu, amma kuma duk furucinsu iri ɗaya ne. Kalmar mail tana nufin wasiƙa, sannan kuma kalmar male tana nufin namiji, amma kuma duk furucinsu iri ɗaya ne. Kalmar full tana nufin cika, sannan kuma kalmar full tana nufin sakarai, amma kuma duk furucinsu iri ɗaya ne, duk da cewa ma'anarsu da kuma yadda ake rubuta su ba ɗaya ba ne.